Masu sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanku da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na karkada kunnuwan ku sha labari. Shirin da ya saba bibiyar wasu al'amura da suka shafi al'umma kai tsaye. A cikin shirin namu na wannan rana, muna nan ɗauke da rahoton nan na a ina gizo yake yin sakar ne. An shiga rudani a asibitin Abdullahi Wase wato asibitin Nasarawa da ke cikin birnin Kano jim kaɗan bayan da aka zargi wata mace mai juna biyu da bin dare har kuma ta sungume ɗaya daga cikin jarirai 'yan biyu da wata mai jego ta haifa. Da bacci ya ɗauke mun gyara yaran da mun kwantar da su mun sa a tsakiyar mu ni da 'yar uwata. Misalin karfe 1 mun tashi sai muka ga babu. Tirkashi. To koyaya asibitin na Nasarawa suka ji da wannan al'amari mai matukar ɗaure kai? Haka ne, an ɗauke shi. Sai ku biyo mu. Wani ɗan fansho a jihar Kano ya yi shelar cewa idan har gwamnatin jihar Kano ba za ta biya shi haƙƙinsa na gratuity ba, to a yi ta a rubuce, sannan a samo shaidu don a bashi wani kaso na gratuitin nasa a matsayin bashi. In ya so da zarar gwamnati ta biya shi gratuitinsa, to shi kuma sai ya mayar mata. Ko bashi ne su bani ni dai na aurar da yarinyar nan na gratuity su bani in ya fito su ɗauka. Malamai a jihar Kano sun yi suka kan tunanin da wasu ke da shi na cewa komai iliminka bangaren addinin Islama da haddace littattafai ciki har da Alkur'ani mai tsarki to ba za a sanya mutum a sahun layin masu ilimi ba in dai har mutum bai yi karatun boko ba daidai lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya yau 8 ga wata ta ware ranar a matsayin ranar yaƙi da jahilci ta duniya. Yau mahaddacin Alkur'ani ai ko farfesa bai fi shi ba yi. Wannan zamani da muka shigo ana yan wahala wajen yaƙi da jahilci matuƙa. To za a ji yadda malaman addinin suka ce babu haɗi tsakanin wanda ya haddace Alkur'ani ya kuma rubuta shi da kuma wanda ya yi nisa a boko amma ba zai iya rubutu da ajami ba. Kaɗan kenan daga cikin abin da shirin na wannan rana ya ƙunsa sai a gyara zama domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su da ma jin yawaitar wata ƙaya mai tsini da nacin makalewa mutum a jikinsa ko da baya so da ake ganin a duk garin Kano babu wajen da yake da yawan irin wannan ƙaya face wannan waje. Ya janyo daga nan wani gari da ke can arewacin garin Kano ya ci sunansa ta cikin rahoton nan na sanin asali. Sunana Tukur S. Tukur wanda zan jagoranci shirin a daidai wannan lokaci. To kam kai tsaye bari mu buɗe labulen shirin namu daga can garin Kunya a ƙaramar hukumar Minjibir inda wata tanka ce makare da man fetur ta kwanta kuma mutane 3 haɗarin ya ritsa da su ɗaya daga cikinsu ya riga mu gidan gaskiya. Sannan kuma aka aike da waɗanda suka jikkata ciki har da direban motar zuwa asibiti domin su gaba da karɓar magani kamar yadda mai magana da yawun hukumar kashe gobara ta jihar Kano SPS Saminu Yusuf Abdullahi ya shaidawa Abubakar Dahir ya kasai. Jami'anmu sun samu nasarar ciro mutum ɗaya baya cikin hayyacinsa mai suna Muhammad Adam Maiduguri ɗan kimanin shekara 38 sannan kuma sun ciro ɗayan mai suna Yakubu Bashari ɗan kimanin shekara 65 shi kuma yana cikin hayyacinsa. An ɗauke su gaba ɗayansu an kai su asibitin ƙwararru na Ɗanbatta domin dubawar jami'an lafiya wanda nan take likitoci suka tabbatar da rasuwar Muhammad Adam Maiduguri. Daga hukumar Hizba ta jihar Kano kuwa jami'an hukumar ne suka kama wata motar J5 da aka yi ɓadda kama da ita ta hanyar zuba kwalaben giya akalla kwalabe 5,700 daga garin Modobi inda aka nufo birnin Kano da kwalaben giyar sama da 5,000 sai dai ba su yi nisa ba masu ganin ƙurilla daga cikin jami'an hukumar ta Hizba suka datse motar ta J5 ɗin akan hanya ta zuwa cikin garin Kano daga ƙaramar hukumar ta Modobi. Dr. Harun Muhammad Sani Ibn Sina shine kwamandan hukumar Hizba ta jihar Kano ya ce da an bar kwalaben giyar guda sama da 5,000 sun iso birnin Kano to ba a san irin tambelen da za a yi ba da zarar an kwankwaɗe giyar. Wannan da kuke gani yanzu nan makare mota ce kira J5 wadda dakarunmu suka tare ta a yankin karamar hukumar Madobi wanda irin wannan ita ce a nan magata kusan guda biyun nan gaba daya suna makare da kimanin giya mai sunan giya kwalba mai sunan kwalba guda 5,760 haka ne? Haka ne. To kun ganta yanzu ba wai empty bane a ciki take kun ganta dukkaninta wannan gaba ɗaya giya ce kuma jihar Kano aka nufo da ita. Mun sani giya na ita ce umul kaba'is ma'ana uwar kowace irin barna haka aka kira ta. Giyan nan Allah madaukakin sarki ya haramta dukkanin abin da yake na ta'amuli da ita. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya zo yayi bayanin tsinuwa da lugudan tsinuwa akan ta ɗaya har mutane 10. To madalla
Bari kai tsaye mu leƙa kotu, inda kotun majistire mai lamba 23 da ke zamanta a unguwar Noman Silan karkashin jagorancin mai shari'a Usman Atana ya sanya takunkumi a bakin wani dillalin sayar da filaye a nan jihar Kano mai suna Aminu Attaqawa kan kada ya kuskura ya sake tsoma bakinsa akan maganar garin Rimin Zakara da ake ta kace nace ko kuma cece kuce akan wanda ya mallaki garin tsakanin Jami'ar Bayero da kuma al'ummar garin na Rimin Zakara, waɗanda suka ce kakanninsu da kuma kakanninsu a wannan gari na Rimin Zakara aka haife su. A baya ne dai aka zargi dillalin filayen Alhaji Aminu Attaqawa da yin katobara tare da sakin bakinsa cewa garin na Rimin Zakara ai mallakin Jami'ar Bayero ne, alhalin kuma an zarge shi da rashin gabatar da hujjarsa, inda al'ummar garin na Rimin Zakara suke kallon watakila abin duniya ne ya kai shi ga yin wancan ikirari. Sai dai al'ummar garin na Rimin Zakara da suka kasa haƙuri sun gabatar da shi gaban kotu domin a bi musu haƙƙinsu. Bayan karanta masa laifukan da ake tuhumarsa da su a kotun, wanda ake zargin Alhaji Aminu ya musanta zarge-zargen da ake masa, amma lokacin da alƙali mai shari'a Usman ya yi yunƙurin ya yanke hukunci sai lauyansa ya yi zumbur, wato barista Tudun Wada ya roƙi kotun da a bada shi akan beli, inda kotun kuma ta amince, amma sai ya ajiye kuɗi naira miliyan 1, sannan dole ne kada ya sake tsoma bakinsa akan maganar garin na Rimin Zakara, sai kuma ya kawo wani ɗan kasuwa mai jari sosai, inda aka ɗage shari'ar zuwa ranar 5 ga watan gobe. Sai dai kuma lauyan wanda ake ƙara ya ƙi yarda ya magana da manema labarai, amma kuma shi lauyan garin na Rimin Zakara wato barista Aminu Garba Sabon Sara ya magantu. Ƙaranmu shine kotu ta ɗau mataki mai ƙarfi akan farcin da shi Alhaji Aminu Attaqawa yake yi a kafafen yada labarai wanda kan iya tada hargitsi ko tada hankalin wannan gari. Wannan farci kuma ba wani abu bane illa farci da yake nuna cewa wannan ƙasa ta Rimin Zakara tana ƙarƙashin mallaki ne na Jami'ar Bayero, saboda ya ce ya yi wani zama da su wai su nuna mai wasu takardu da suke nuna su ne shi da ya mallaka su. To amma inda abin ya kamata akwai son zuciya a ciki, me yasa bai kuma tuntuɓi mutanen Rimin Zakara ya ga su gome da awarsu da suke cewa waje nasu bane, su da a zahiri ma suke tasarrufi da mu'amala da wajen sama da shekara 100, babu tsangwama, babu neman izini daga hannun wani. Ka je gidan rediyo kake cewa wannan abu ya mutukar harzuka mutanen wannan gari. To Hausawa dai sun ce kowa ya iya bakinsa ya huta. Yanzu kuma bari mu leƙa zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, zauren da ya ce yau 8 ga watan Satumba ita ce ta yi daidai da ranar yaƙi da jahilci ta duniya, ko kuma a ce ranar ilmantar da manya ilimi waɗanda ba su samu damar zuwa makarantun boko ba tun suna da ƙuruciyarsu domin su iya rubutu da karatu. A nan Najeriya dai akwai mutane sama da miliyan 60 daga cikin mutane miliyan 200 da ake da su waɗanda ba su iya rubutu ba sannan kuma ba su iya karatu ba. Sai dai wasu jama'a sun jima suna tambayar kansu da kansu cewa ko da mutum ya iya rubutun ajami, ya iya karatun Alkur'ani da hadisi, sannan kuma ya haddace Alkur'anin har ma ya rubuta shi ma yana cikin wancan layi na cewa bai iya karatu da rubutu ba har sai ya iya boko kenan. Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya, limamin masallacin Juma'a da ke unguwar Gadon Kaya a nan birnin Kano, ya ce shi kansa shaida ne ya taɓa samun labari makamancin wancan na cewa duk nisan mutum a ilimin addinin musulunci mutuƙar bai karatun boko ba, to a wannan zamanin shine koma baya. Sai dai Dr. Abdullahi ya ce mai ilimin addini shine gaba-gaba fiye da kowane mutum mai ilimi a duniya. Na yi mamaki wata rana wani dan uwa yake ban labari, an zo lissafi irin na census din nan, ana rubuta dukkan abin da mutum ya yi. Aka zo wani bawan Allah mahaddacin Qur'ani ne, tsoho sama da shekara 70, ya haddatar da mutane bila adadin, ya rubuta Qur'ani ya fi guda 40, amma wallahi da aka zo kan rubuta sunansa me yake da shi na ilimi, aka ce baba kayi nazari, yace me nazari, kayi firamare, yace me firamare, kayi sakandare, yace me sakandare, kayi jami'a, yace me jami'a, yace ni Qur'ani shine makarantu na gabaki ɗaya. Wallahi sai suka rubuta masa illiterate, amma fa mahaddacin Qur'ani ne, ya rubuta Qur'ani ya fi guda 40, ya haddatar da mutane bila adadin, malami ne jagora a cikin al'ummarsa, amma wai aka rubuta mai illiterate saboda jahilci, saboda zalunci. Ya kamata mu yaƙi wannan tunani mu kuma gyara wannan, kuma za mu iya probing wannan duk duniya, duk inda aka je za mu probing. Mai ilimin addini shine mai ilimi na gaske, wanda ya san Allah ai shine mai ilimi, wanda bai san Allah ba ko me ya sani. Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya ya ce ransu yakan ɓaci matuƙa idan suka ga ana mayar da mai ilimin addini baya don bai yi boko ba, wanda ya ce rashin adalci ne hakan. Yau mahaddacin Alƙur'ani ai ko professor bai fi shi ba yi. Mahaddacin Alƙur'ani wahalar da
wahalar da mai ƙur'ani yake yi ya rike ƙur'aninsa ya rayu da shi har ya mutu profesa ba ya yi. Bikin na ranar yaƙi da jahilci ko kuma neman ilmantar da manya ya jima yana sosawa mutane da dama rai, musamman a ƙoƙarin da ake yi na tsame wanda ya karanci ilimin addini amma ake danganta shi da wanda ba shi da ilimi sakamakon rashin samun dama ya karatun boko. Sunana Abubakar Muhammad Tsamiya babba. Ko Arabic kai ko Islamic kai to duka ka yaƙi jahilci ma gaskiya. Amma ai kuya kuke kallo kai ma kai na bokon ne koya. To gaskiya ni ban yi karatun boko ba magana ta gaskiya, amma daidai gwargwado na Arabic mun taba gaskiya saboda a takaice ma dai ni tunda na taso ma farkon ana sa abokai na firamare ni a makarantar allo aka sa na gaskiya. Sunana Ramadan Yahaya. Gaskiya muna yan wahala. Wannan zamani da muka shigo ana yan wahala wajen yaƙi da jahilci matuƙa. To ne yasa kai baka yi ilimin ba? Na yi. Wanne da kai? Na yi na boko na ɗanyi na islamiyyar ne ban yi sosai ba. Na da boko dai na yi shi sosai. Kai ban hajjaje wallahi. Dan abin da ba a rasa ba. Dan babin da ba a rasa ba gaskiya. To sai dai shi ma babban malamin nan a nan jihar Kano wanda yake wa'azi, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi raddi kan wannan batu. Akwai ilimi na addini, akwai ilimi na sana'a. Duka guda biyun addini ya ce a yi su. Za ka iya yin su da yaren Hausa, za ka iya yin su da Turanci, za ka iya yin su da Larabci, za ka iya yin su da kowane yare. Abinda Turawa suka yi mana na wayo shine ta yadda suka fassara ilimi zuwa yarensu, ta yadda suka ɗauka sai wanda ya karanta abin da yarensu sannan ya ilimi. Saboda haka a gurinmu wanda ya san Allah shi ya yi ilimi. Wanda ya koyi sana'a ma ya yi ilimi, da haka ilimi biyu ne, ilimin duniya da ilimin lahira. Ilimin da za ka tsira a gaban Allah shine ka san Allah ka san addininsa, da kuma ilimin da za ka yi sana'a don ka samu aikin yi. To madalla, to anan kuma wani dan fansho ne ya yi shelar cewa idan har gwamnatin jihar Kano ba ta da niyyar biyan sa haƙƙinsa na gratuity to a yi ta a rubuce sannan a samu wasu shaidu don a bashi wani kaso na gratuitin nasa a matsayin bashi in ya so da zarar gwamnatin jihar Kano ta biya shi haƙƙinsa na gratuitin to zai mayar mata da bashin da ya karɓa. Dan fanshon ya ce yana cikin wani hali matuƙa amma kuma rashin biyan sa haƙƙinsa na gratuity ya sake ƙara jefa shi cikin wani mummunan hali. Ko bashi ne su bani ni dai na aurar da yarinyar nan in ya fito su karba kudin nawa su baka bashi su ban bashin ma ina so na fansho ko na gratuity na gratuity su bani in ya fito su dauka. Kana nufin yarjejeniya ke so ka kula da hukumar fansho? Ni dai su suka san yadda za su yi da ni dai abin da ya dame na damu da aurar da yarinyar nan. Haka ita ma wata tsohuwar uwar gidan wani magidanci da ya yi aiki a hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Kano kuma Allah ya masa rasuwa ta nemi uwar gidan gwamnan jihar Kano Farfesa Hafsat Abdullahi Umar Ganduje da ake mata kirari da uwar marayu kan taiwa Allah ta sa baki don a biya ta haƙƙin mai gidanta wanda ta ce ya jima da rasuwa amma kuma har yanzu ba a biya tsohon magidancin nata haƙƙinsa ba alhalin kuma ga ta da tilin marayu da ya bar mata. Ina neman fansho na ne a pension board shekara 6 yau da mutuwar mijina har yau ba a bani ko watan da ya mutu ma ba a biya mu ba. Gratuity ke ne ko mu dai ba ba mu komai ba tun da ya rasu. Don kice watan da ba ku da ana ba ko wata? A'a wai watan sai da ya kwana 20 ya rasu. To ko albashin watan ma ba a biya shi ba. Dan Allah gwamnati ta taimaka a tallafa min saboda gashi gidan mu ya lalace abincin da yara na ma su wahala yake mana. Ga makaranta wa'ansu su ma sun tsaya ba sa zuwa. Mun so dai ji daga baki hukumar fansho ta jihar Kano ko kuma kungiyar 'yan fansho ta jiha amma hakan mu bai cimma ruwa ba. Sai dai idan sun maganta a nan gaba to za a ji mu da su. To a nan kuma ɗan kishin ƙasa Siraja Roka Boye Fage ne ya yi kira ga magidanta a nan jihar Kano da su rika tabbatar da cewa iyalansu sun shirya tsaf kafin su goyo su akan babur mai kafa biyu idan za su je unguwa don kaucewa yadda ake baya ba zane a duk lokacin da suka goyo su akan babur. Har ma kuma ya kira ga gwamnan jihar Kano Kadimul Islam Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗauki mataki akan hakan. Sunana maduban Kano Siraja Roka Boye Fage ba mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje shawara da mai girma mai ba gwamna shawara akan addinai Dr. Sheikh Ali Baba da kuma First Lady uwar talaka uwar marayu mai girma Gwaggo. Na zo in ba ta shawarwari ne akan abubuwan da suke faruwa
akan titunan magidanta suna ɗebo matansu akan bayan babur sai ga ƙauren mace a yayi zuwa cinyarta mutane sai ga wani namijin yana cewa ta gyara dan akwai wani hatsari da taba gani wanda wata mace an goyo ta akan babur sai suka faɗi wallahi jikinta babu komai a jikinta mutane aka kasan wanda zai tunkare ta saboda haka yasa na zo in ba shawara a sa doka duk mata auren da za ta babur mijinta zai dauke ta a bayan babur ta rika sa dogon wando a cikin zaninta. Kamar da ka ba su wannan shawara ba ina gaba da su ya kamata su dau mataki akai ba. Kuma ba a ce mutum an sa doka ba magidanci zai iya kwaban matarsa in za su tafi unguwa da fara sa dogon wando sannan in sanar da kwastomomi na masu adaidaita su wanda yanzu an canza mutubi irin dogon mutuban na aka irin na mota yana yawan karewa to idan za a kama shi a daina sa su fagilu ko a nane shi da wadda a daina a rika kama shi haka zan gyara shi na gyara shi ya bura kwari sannan za ga adaidaita su mutuban su yana irin tarwatsewan na haka yana tsawa yana rarraba hanya saboda haka ina da wani mutubi wanda mai kwari ne shi sosai ana nan bakin waba kofar abale shagona yana kallon gidan Alhaji Isu mai sadaka kayan babura. Yanzu kuma ga Fatima Haruna ɗan gabari za ta karanto su daga cikin sakonnin da kuke turowa ta cikin shirin naku na kwarkada kunnuwan ku sha labari. To sakon farko cewa yake yanzu an sauya salon satar yara kenan. Tun daga shi an ce mabarata ne. Sako daga ɗan Juma Ibrahim Muncika. Matashi mai damfara aida na sani keya ce da fatan matasa za mu nemi na kanmu. Sako daga Ummi Maman Aiman Yalwa. Sarkin aska kundin tsarin mulkin ku yayi daidai da ya haramta shaye-shaye da rainuwa. Sako daga Yusuf Ibrahim tashar Idi. Dan damfara ai sai ka biya su kudaden su. Sako daga Abbas Kaftin Sauna. Masu bada taimako Allah ya saka da alkhairi. Sako daga Sa'adatu Sani Tudun Kaya Gwale. Ikon Allah mutuwa har jiranta ake kowa rai wa daɗi ba kamar mai shi ba. Sako daga Salisu Musa Alfanda Dala. Allah sarki masu lalurar raka Allah ya ba ku lafiya. Sako daga Halima Jambulo. To masu satar yara Allah ya ƙara tona asirinku. Sako daga Salisu Bono Bunkure. Jama'a a daina ɗaukar doka a hannu. Sako daga Zulaiha Abubakar 'yan shana. Manoma gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Sako daga Biliyaci Aman Bata Kaye. Su kuwa sakonnin Ibrahim Burga Gunduwawa da na Lawan Isa Rimin Gado. Da na Iro mai gyaran ayyata sahu 'yar magaji, da na Umma Kaltime Darmanawa, da na Muhammad Lala Maradona Shirawa, da na Yahaya Kibiya, da na Salisu Zaiba Lahadin Makole, da kuma saƙon Umar Gwani Ɗorayi dukkanin su fatan alkhairi suka yi a gare mu tare da fatan Allah ya bar zumunci amin summa amin. A har kullum lambar turo da sakonnin ita ce 0800 55070759 a yanzu nan. Da wannan ne za mu je ga rahoton nan na sanin asali. Shin, ko mai sauraro ya san cewa yawaitar wata ƙaya mai tsini da naci lallai sai ta makalewa mutum a jikinsa da ake ganin a duk garin Kano babu waje da yake da yawan irin wannan ƙaya sai wannan wajen shine ya janyo wani gari a can arewa da garin Kano ya ci sunansa? Tarihi ya nuna cewa wannan ƙaya ta takurawa hatta baƙi da suke zuwa wannan gari balantana kuma na gida. Ƙayar tsidau wacce take da saurin shiga jikin mutum ga duk wanda ya santa yawan ambatanta da wasu fatake suke yi a gefen wani gari da ke karamar hukumar Makoda shine yasa daga nan garin mai tsidau ya samo asalin sunansa a karamar hukumar ta Makoda. Ga kuma wakilin dagacin garin na mai tsidau wato Malam Anas Abubakar Galadima da ƙarin bayani a ganawarsa da wakilin sanin asali Salisu Usaini Usman. A yadda iyaye da kakanni suke gaya mana an samu asalin garin mai tsidau da wata ciyawa ce da ake kiranta tsidau. Akwai fatake da suke safara da kayan abinci suke tsakanin Kano, Jigawa, Kano, Daura da kuma sauran kasashe haka suke dan kai kawo da dabobinsu da waye suna tafiya sun zo daidai garin sai suka samu akwai wata bishiya da rijiya a kusa da korama kamar korama haka a wurin dabobin suka sha ruwa a wurin bacin sun anan kai kawo haka suna samun ruwa a wurin sai suka zo sai suka yada zango a gurin bacin sun yada zango suna irin kai kawon nan suna dawowa sai suka ga wurin ya ba su sha'awa saboda akwai ruwa a gurin domin su sauka su zama da cewar masaukin su ne ko kuma su zama da gurin kaman gari haka to bacin sun zo sun sauka suka wannan ciyawar da ake kira tsaidau suka dan shashare ta haka suka dan yada zango a gurin suna yada zango suna abun nan shine silar da ake kiran garin suna cewa bari mu tafi wancan gurin
tsedau. To ta sila haka aka gyara garin sai ya zama cewar mai tsedau guri mai tsedau shine sai aka so mai da sunan tsedau kenan mai tsedau. To Hausawa da ma sun ce sanin asali ya sanya kare cin alli. Bari kuma mu ja akalar shirin namu zuwa asibitin Nasarawa da ke cikin birnin Kano, inda anan ne za mu yi ƙoƙarin lalubo inda gizo ke sakar. Rudani aka shiga yi a asibitin na Abdullahi Wase wato asibitin Nasarawa, jim kaɗan bayan da aka zargi wata mace mai juna biyu da bin dare har kuma ta sungume ɗaya daga cikin jarirai 'yan biyu da wata mai jego ta haifa. Filin ku na karkada kunnuwan ku sha labari ya gano cewar matar mai juna biyu da ake zargi ta bi dare ta sace ɗaya daga cikin jariran 'yan biyu ne, wacce kuma ta kunsa wa kanta da kanta wani tsimma a jikinta don a ga kamar ita ma tana da juna biyu kuma a tausaya mata sannan a amince mata a ɗakin da ake ajiye da wannan mai jego da ta haifi 'yan biyun. Haka kuwa aka yi abinka da mata da ake ganin suna da saurin sabo. Sai kawai wannan mata da kuma 'yan uwanta suka saki jiki da wannan mata da ake zargin ta yi juna biyu na bogi kuma cikin dare ta laɓaɓa ta sungume jariri ɗaya daga cikin 'yan biyun da wannan mai jego ta haifa, kamar yadda kanwar mai jegon ta bayyana mana. Muna zaune da yaranmu guda biyu. Kan mu kwanta muna zaune muna fira ina gyara wa'annan yara sai wannan matar sai ta zo ta ce au ba ku yi bacci bai muka ce ke ma Allah ya raba lafiya ta ce am tana ta faman washi muka ce Allah ya raba lafiya sai ta ce amin. Sai nan dai muna fira haka misalin 12:30 sai muna zaune da misalin karfe 1 shaura sai bacci ya dan dauke mu sai ta zo ta ce kun yi bacci sai na ce mata ki a'a ba mi bacci ba sai ta koma sai ta dawowa ba ku yi bacci ba yanzu na ce ba mi bacci ba sai ta tafi to bayan tafiyar ta kenan sai bacci ya dauke misalin karfe 1 shaura da bacci ya dauke mun gyara yaran nan mun kwantar da su mun sa a tsakiyar mu ni da yar uwata misalin karfe 1 mun tashi sai muka ga babu. Bara'atu Inuwa kanwace ga mai jegon ta ce sun je asibitin na Nasarawa ne daga garin Gayawa da ke karamar hukumar Ungwaggo. Sannan ta ce a gaban wata mata aka sanya jaririn da aka sace daga cikin 'yan biyun a cikin wata bakar mota suka yi gaba da shi. To akwai rubutun da ta zo da shi a roba sai ta manta shi sai wata a ciki sai ta bi ta da gudu sai ta ɗauki wannan rubutu sai ta kai mata tana kai mata sai ta fito daga cikin mota sai ta karba sai suka rufe mota da ta shiga da ta leƙa ita wannan wacce ta kai mata rubutu sai ta ga da mata guda 3 da wannan miji guda 1 ita ta 4 ta shiga ta rufe mota sai suka tafi. To ko yaya asibitin na Nasarawa suka ji da wannan labari mai matukar ɗaure kai? Salisu Umar Dirimin Iya shine shugaban sashen ayyukan jiya na asibitin na Abdullahi Wase ya ce tabbas an sungume jariri ɗaya daga cikin 'yan biyun amma ba su da laifi a sace shi ɗin da aka yi. Haka ne an ɗauke shi amma daman ainihin ita mahaifiyar yaron ba a nan ta haihu ba ta haihu a gida kamar yadda ka'ida ta tanada suka yi abin kirki suka ɗauko ta suka kawo ta asibiti wanda kullum muna faɗa mutane idan an haihuwa a gida duk da haka ko da lafiya launi a zo asibiti saboda mu muna da idan da zamu gani da wata matsala kuma tabbas da aka zo din an samu ita mahaifiyar da matsaloli amma su jariran babu don haka yan uwanta suka ɗauke suka fita da su waje wanda a can wajen da suke kwance aka ɗauke wannan jariri a cikin asibiti ne amma ba a ƙarƙashin mu ba a cikin ɗakuna ba a gurin ma'aikata suke ba. To da fatan Allah Ubangiji ya bayyana shi kuma ya baiwa mai jegon haƙuri wanda kuma da shi ya kamata mu ja labulan shirin. A don haka a madadin wanda ya ɗaukar mana sautin akan na'ura Mustapha bin Adam sai abokin aiki Abubakar Ɗahir ya kasai Rabiu Sadauki Kura wanda har kullum shine jagoran shirin. Ni kuma Tukur S Tukur da na shirya na gabatar nake cewa bisalam.